mai yawa lokaci yana gaida zakirai ya ce musamman mutanen gari da suka yi gayyata babanci Allah ya saka musu da alkhairi kuma mai yawa lokaci yana gaida mai garin nan da masu garuruwa duka ba wadai da masu waje-waje da yawa lokaci yana gaida su kuma yana musu barka da wayon gari lafiya kuma mai yawa lokaci yana gaida zakirai da irin famar da suka bada zikiri to ana tsaye ka akai gurfane ka akai kwance ya ce shi ne babanci haka Allah ya ce da ba zikiri a tsaye a kwance da shinhide da awaza ko da hali dai ku ta yin zikiri ku dage lokaci ne yayi ga ana yawaita maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ga ana yawaita maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ai ya dawo ne ko dai ba ta yake ba wanda yake ba ta yake ba ko ba haka bane ta yi dawo yau ga tajalle tanan ya koma sai sa wata riga kuma sai gulatan sai dinawa ne sai sa wata riga kuma gulatan sai dinawa ne ko ci mutun jahilai da ba su san Allah ba masu zage maulidi bid'a ne ɗariƙoƙin waliyai bid'a ne ɗariƙa shi a mutujani ita dai ta haifar ta kai wai waliyan suka yi aiki shekaru ɗaruruwa sun yi ma Allah jihadi sun ja mutane sun kai ga Allah sun loda jirage cike da mutane wanga ya loda ya kai ya wuce wanga ya loda ya kai ya wuce su ne masu ɗariƙoƙi ko ɗari uku da goma sha uku kuma shi Usman dan hore ka jaga kuma shi Usman dan hore ke cewa 313 ita sun zo 313 daidai shari'o'in annabawa 313 wadda duka hanyoyi ne na waliyai kuma hanyoyin nan ba wai sun kage su na wai gaban kansu ba a Qur'ani da hadisi wani istighfari ya rika wani hailala ya rika wani salata annabi ya rika shi shautu ya game duka istighfari salata annabi la ilaha illallah duka ya haɗe gaba ɗaya duka wani ababu cikin Qur'ani wani cikin su ababu cikin Qur'ani wane ne abida a ciki daga ciki a zagi shehu Ahmad Tijani a ce kahiri a zagi shehu Ibrahim kuma sai an kawo hoton su an kara wani tsiraren mutane wai yanzu sun ka tashi an tsiraren mutane suka tashi jahilai da musan Allah ba fa'a da Allah jahilina Allah ya ce ku kauda kai gabanin jahilai wanda ba san Allah ba hici mutum ku kama aikin kanku ta san Allah ku ta aikin ku ta san Allah zakirai ku ta zikiri na ga wani shi ma ya kara wai akwai wani jinjar akwai wani jinjar shi ya kara cewa akwai wani jinjar wai ya ce Isa yake ya ce wai kuma shi an mahadi wai shi an gausi wai shi gausi wai kirkira shi sun kai wanda ke shi gausi wai kirkira shi na sun kai geme ya kasan gashin rago bata a gashin rago ya kusa kasa wai na zagi wai shi na zagi gausi wai dan asara wai yana cewa gausi dan asara wai ni ne dan asara to an zagi shi Tijani an zagi shi Ibrahim idan ba zagan ba ashe ba idan ba a zagi gausi ba ashe gausi ba girma ta kai girma gausi ita ce ta kai har a zage shi kai ba san ubanka ba san kai ba san ma ko ubanka balle ha zage shi kai ba san ko akai ka ba balle ha zage ka ko daga mutane nan ba su son manzon Allah cikin zukatansu komai su ce bid'a na sai sun san waliyai ne suke soyayya manzon Allah su suke karwa musulunci su suke kara ma musulunci su kara mishi ado to su kuma son manzo Allah ga baki ake ta ana son manzo Allah amma ga aiki ba a son manzo Allah ko mene sai a ce bid'a ne in dari kokin waliyai sun zan bid'a a bari a saki wanga baki rawa aje shi bid'a ne yayi ko ba haka bane a bar aiki shi da musulunci tunda manzo Allah bai aiki da shi ba Bilal bai kira sallah da lasifika dan haka bid'a ce aje lasifika ma ida bakinka akwai dan bakin laka nan gariga manzo Allah ya laka shi a bar shiga mota manzo Allah raƙumi ya hau da dawaki da alfadarai shine manzo Allah yi a koma can aje motoci bid'a ne mota bid'a ne shiga mota bid'a ne manzo Allah shiga jirgin sama bid'a ne manzo Allah bai yi shi ba
ko ba haka bane to da me yake aiki musu da musulunci da wadanga me yake aiki da musulunci da wadanga abinda kahiri yayi ka dauka kana aiki da shi abinda waliye suka yi ka ce wannan bid'a kuma istighfari salati ga annabi la ilaha illallah salati ga annabi la ilaha illallah yake ce ba dariƙa ko yake ce ba dariƙa to minne bid'a ciki wani ababu ga alqur'ani wani ababu cikin su cikin to wadanga ba masoya manzo Allah bane na dace Allah ba masoya manzo Allah bane mun dai gane makiyanka annabi mun dai gane makiyanka su ne makiya baitukan nan su ne makiya baitukan yahudanci aka yi da boye yahudanci aka yi da boye mun yaye hijabu gane ba san manzo Allah kai gane ba san manzo Allah gabaki yake ta manzo Allah gabaki yake ta manzo Allah sai in ka tai Makka ma can wurin Saudiya inda ka zo Saudiya can inda ka zo da ka ji wurin kabro da sahabi ka ji wurin kabro da sahabi kai haka ka daga hannu ka ce haram can Saudiya fa su aka sa suna gadin raula amma su suke kada darajar manzo Allah amma su suke kada darajar manzo Allah wai manzo Allah mutum ne kamar kowa Allah mutum ne kamar kowa shi na da raina shike da wani abu tunda ya mutu yanzu wai shi ma du'a yake ne ma balle kai ka nemi albarka kai ji wai abin da ake tata to da can ne kawai ake kwaso irin wannan to da can ne ake kwaso irin wannan abubuwa wai manzo Allah mutum ne kamar kowa manzo Allah mutum ne kamar kowa ko ba haka bane ko ba haka ba dan haka babu wanda za a nema albarka ta babu wanda za a nema albarka shi tsari ake wada da ka ga wani mai dan kyalle tsaye akwai wani bawa Allah wurin wani babban sahabi wurin wai ba su a daga hannu ai ba su a daga hannu Allah tai wai gaba kore mutane shi gaba haram to idan manzo Allah bai kowa ba in manzo Allah bai kowa ba to wane ne kowa babu shi to waɗanga makiya manzo Allah ne ba manzo Allah ne ba manzo Allah suka so ba wai ya ce shi ai Isa wai Isa yana da uba to shi Mustafa Lokoko ba san uban shi ba ko ba haka bane wai ya ce shi Isa da sama zai sabkowa rafa Allahu ilaihi wai haka rafa Allahu ilaihi Allah ya dauka kashi zuwa gare shi kuma haka zai sabkowa da sama zai sabkowa to malam da inana dabra inana wani duki ne zai sabkowa ko wace alƙarya ce tarba ka faɗa muna ni ma yanzu inda zai sabko ina karba in ya sabko sai in bar mai mukamin shi ko ba haka bane in ko bai sabko ba ni a wurin واسده موت إن عائشة أن كتدي ها هو في دنيا وفي دين سيد ما حسن النبي كموت ربكين تيجي nan dai duniya shi jagora lahira ma haka dan haka mai hasalin gausi cewa na shi ni a gausi ni an mahadi ni a isa ni ho a fasa gare su yau mutuwa za kai ka mutu ma za kai kai kuma wallahi billahi alazim haka mutu har duniya ta tashi annabi isa ba ga ya sauko da ni din dai ni ba kaso ni din dai wace hujja gare ka ina na zai sabkowa a ina na zai sabko shi an Allah dauke sama ka san wani da shi ta sama Allah ce Allah dauke sama ka san wani da shi can wurin sashi cikin Maryam ka san wani an kai da shi ka san inda aka hito da shi to da ka dauke shi ka san inda aka yi da shi ka san wanda ya da shi in ka ce zai sauko da sama muna jira kamar muna kowace alƙarya kowace sahara ta zai saukowa zan tarbaci ni zan fara zuwa da jama'a shi ai tsaya da jira ga yi nan ta he tsakani da Allah muna bari ishe mu tsakani da Allah muna bari ishe mu nan ko ba haka bane la nabi ba da ko ba adabi ba manzon Allah babu wani adabi ba manzon Allah to an kace wanda an ka dauke annabi Isa haka zai dawo to ya dawo annabi ko ba haka bane haka dai kenan an yi annabi bayan manzon Allah idan kace haka zai dawo da annabta tana zai dawo da annabta shi zai dawo bayan wucin manzon Allah ko Allah yayi manzon Allah wacce zaka dauka daga ciki to zai dawo ne waliyi za a haihe shi tashi kuma ce muku ni ne ai ba zuri Isa ne wai a ce ni to nan da shi kuka gausi dike ko kun ce kaga shi nan an kai wace shaida gare ka malaika aka yi kuma aka ce ban kaga shi nan an kai shi wace shaida gare ka
baka shaida komai illa kai imani kawai ta ce kaza ki ka yadda babu imani sai ka ce ƙarya komai sai ka ce ƙarya komai sai ka ce ƙarya in ba ka kudi a aljihunka sai ka ce kowa talaka a kai dai talaka kai da baka ko ba haka bane haka take wallahi da haka ne annabi Isa da haka ba sai shi ne annabi Isa shi ne bahadi ni ne gausi yace shi ne gausi turmu da hancin maki yace kuma bisa turmu da hancin maki in mutuwa za kai ka mutu in mi za kai kai yau in hadi gobe in hadi jibi in hadi gata in hadi kuma shi hadi zuwa in ka ce ɗariƙoƙin waliyai bid'a na to kamar aiki da waɗanda waya bid'a ce aiki da ita cikin musulunci bid'a ne a aje ta lasifika a aje ko ba haka bane duka waɗanda na'urori ake aiki da cikin musulunci kwamfutoci duka a aje abu da ake su cikin musulunci waɗanda riguna manzo Allah bai sa da su waɗanda aiki manzo Allah bai sa bid'a ne a ɗebe kuma tsirara ka ɗaura fatar damisa ko ba haka bane yaƙi manzo Allah da abin da takobi da mashi da kibiya waɗanda su ne kayan yaƙin manzo da haka aje waɗanda bindiga aje ko ba haka bane a koma ga takobi da kibau da adda abin ga kibau da takobi da mashi su ne yaƙi da su duka waɗanda ba su zan bid'a ba ɗariƙoƙin waliyai astaghfirullah lazim shi zai baka tamare Allahumma salli ala sayyidina Muhammad shi zai baka tamare la ilaha illallah muhammadur rasulullah ita za ta baka tamare wani ya karo nan zagayen da mun kai ya karo zagayen da babai mun ka bi cikin ruwa da babai bi cikin ruwa da sallar da mun kai wai cikin da'ira kaji ko sallar da yake wai wasu shi suka huskantowa to shi ka ba ne ko kuwa fasalu ahli zikiri in kuntum la ta'lamun da abin da baka sani ba ka tambaye masu shi ka tambaye ni ka ga wani dan gausi wanda an kai sallar da shi ka tambaye shi shin wagga sallah wace rita azhar ta an kai ko la asar ko magariba ko isha'i in ka ji an ce ma azhar ta an kai kana da mun kai wani bayani amma cikin da'ira ana zikiri ana zakir kowa gari zakirai cikin da'ira ba masallaci ake ba cikin da'ira na saboda girman Allah shi samu ka duka mun ka girman Allah ya samu kai goshi kasa muka raka nan biyu yadda ake yi muka sallame da zikiri da la ilaha illallah amma ba wai sallah azhar ta mun kai ko ka zargan munafikin Allah ba al'asar mun kai ba ko ka zargan munafikin Allah ba magariba mun kai ba isha mun kai ba girman Allah mun ga cikin zikirin zikirin da ya baka su alamatu billahi hubbu zikrillahi wa alamatu billahi hubbu zikrillahi alamatu sa Allah alamatu bi sai Allah da kaga zakirai kaji kana son su kai aga kana zikirin in gaskiya na fa aji kana yi in kai musu Allah da ga hadisi da haka shi ingantacce ne kuma a san mutum masoyi Allah na son zikirin Allah a san mutum baki Allah na kin zikirin Allah da kin zakirai ni Allah yan zakirai ambata Allah kai ko shi ba ka so ambata me Allah ya masu maulidi ambata darajojin manzo Allah kai ko su ba ka so ana darajar manzo Allah wanda ka ce mutum ne kamar kowa da zo ne ya ja aya fasara ka gaya musu rasulullahi mutum kake amma abin da a bambancin wahayi ake yi maka ubanwa ake yi ba wahayi shi a bambancin ana ma wahayi ba a yi musu lalle mutum kake kaɗai kana da kawo biyu kana da hannuwa biyu kana da kunduwa biyu suna da amma wahayi muka yi maka wanda ba mu yi kowa ba duniya shi a bambancin ku da su to kina daga darajar manzo Allah annabi mai kaza makiya Allah shi ne ba su bukata a ambaci Allah makiya Allah suna ba su bukata su ba su zage-zagen ga akwai hadisai na istighfari akwai ayoyi na istighfari ka tabbata suna ba da fallar istighfari
kun taba ji wai kun taba ji suna ba da falalar salata annabi so da gon gashiya ko tabo shi ba su yi fa kun taba ji ana ba da falalar la ilaha illallah duk mai la ilaha illallah masoyan Allah wanda yake zikiri to bai kyamun masu zikiri ko ba haka bane da haka zakire ku kara dagewa zakire ku hito ku yi tini zagaye ba ma fara ba ko ba haka bane da haka ku dage wallahi lokaci ne yayi masu kiran Allah a gane rabin su makiya manzo Allah a gane rabin su masoyan Allah a gane rabin su masoyan manzo Allah a gane rabin su Allah ya kiyaye mu da ibada wanda ka rusa bakin ba kana abin zagi sai musulmi mai sallah biyar ko ba haka bane haka dai wallahi an ce duk wanda ya mutu da ƙeyar musulmi mai sallah biyar ba masauki gare sai cikin wuta ko ba haka bane haka take ka ta cikin wanda ba su sallah shau tijan dai ka san sallah yake shau bayan sallah yake ni na sallah muka kaga ina sai da muka sallah ina hujjar musulmin da zai busa bakin hoyi zagan ko zagi shau tijani ko zagi shau ibrahim ya ce ka herena wahayi aka ruma kai annabi ne kasance ka herene da kasancewa wanda gaba ka herene in ka annabi kake mursali kake daga Allah ka san shau tijani kahirina ba musunka in ko ba manzo kake ba to ka tuba warkace mai kahirin nan kahiri kai manzo Allah ya haka duk wanda ya je musulmi da kalmar kahirci to za ta je ta duba yace ba shakka sai dai su zama kahiri da kace ma wani kahiri na to insha Allah da kai ko shi in ta bincika wanda kace ma kahiri na ka samu kahiri ne to shikenan za ta zauna amma duk da haka kai banna tun da zato na kai ba ka da yaqini ka jefa ta ko ba haka bane kai ku bi don manzo Allah jama'a kamar korewa don Allah kuma in ce jama'a shi yaban ya tai kuna cirewa kuna kada wuta ku tsamu kyan wuta kuma shi su aljanna wannan shine rahama an kai jagora kake na Allah to wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ai ko kai wa rasulullahi sai da ka rahama ga halitta gaba daya to duk wanda ke gado manzo Allah shi kuma ba malamai masu abin da ya kamata ku ce to yan wuta kuma sai su aljanna ba mai sallah zaka tawa kahiri shi idan tunda ka ce mun kahiri dake mallan ina so musulunta to ba ni abin da zan dawo musulunci ka bada abin da zai dawo musulunci ina sallah ina kalmar shahada ina azumi ina zakka ka ce kahiri dake ka sa lasika ka watsa ga wazab na isa ne girman ta kai ne shi yasa kai mai haka akwai sunan dubu malamai ba su cika rediyo da wa'azi yake ba su da wani matsayi ga Allah me aka ce musu ko ba haka bane haka ne wallahi to ka yanzu sallah muka ni da jagora ka ce kahiri dake to mallam ina so musulunta ba na aikin zama musulunta sai na bar salata annabi sai ya bar salata ya bar istighfari ya bar la ilaha illallah sannan ne zama musulmi ko ka kalli babu komi shi ta tayari haka na babu komi ko ba haka bane shi amma mai istighfari kahiri mai salata annabi kahiri mai zikirin Allah kahiri sai ka baro danga sannan ka zama musulmi idan ka zo musulunta miza a baka kalmar shahada a karanta mana muja wai ita muke gai aka ce kahiri an kace kahiri nake ita shaw bara yayi aka ce kahiri ita shaw amma tijani yayi lillahi ta'ala aka ce kahiri da to ina musulunci yake muna son mu musulunta ita dai akwai wata babu kada bi dan girma wallahi kai ka ga halaka ka ce ba mu wani mai girma amma sai dai kai ba mu wani lokaci sai dai kai ko ba haka bane kamar su suna ja suna jin takaici a cikin ga wani madaukaki sai dai ba su bane kada kyan Allah ya da ka gari ka ya zaka ka samu daukaka
wannan da dazon da ya gani na zakirai wannan da dazo na tuturi da jama'a da zakirai shi ne bakanta mai rai ai kun ga ya kara shi ya kara shi da nan an goma inda muka zikiri an goma inda muka zikiri ya ga da dazon zakirai ya ga da dazon zakirai futulun faila shi na bata muku kwakwalwa kamar shi mutu fa da bakin ciki fa ai ba tulun faila ne ba ai ba tulun faila na ga mai duniya fa ba tulun faila ba tulun faila ne ba da gansu ya ga da duniya a ko ina haka in ka ci bid'a na kuma in ka ci ko bid'a ne qur'ani ma bid'a ne qur'ani ma bid'a ne haka ya bid'a haka ya bid'a manzo Allah bai hada shi ba manzo Allah bai hada shi baya gare shi ko baya gare shi da bai hada shi ba bai hada shi ba ko bai hura hada ba ko bai hura hada baya gare ni an kada baya qur'ani gare da an kada qur'ani to ga ina an hada da qur'ani ko ga an hada qur'ani to ga bid'a take to ga bid'a take mai kyau ta ko lala mai kyau ta ko lala mai kyau ta ko mai kyau ta to kina akwai bid'a mai kyau to kina akwai bid'a mai kyau akwai muharaba akwai lala akwai lala man sana hasanatan fal wajru hajr man amila biha ko ba haka bane duk wanda ya kage wata sunna wanda ya kage wata sunna ta kwarai daidai da musulunci abinda manzo Allah ya umarni da shi Allah ya umarni da shi to shikenan kana da ladashi to shikenan kana da ladashi duk wanda yake da ita sannan kuma duk wanda yake da ita ka samu ya samu ladashi ka samu ladashi mutane a barka hatta mutane a barka hatta musulmi a barka hatta musulmi a barka hatta musulmi duk wanda ke sallah biyar duk wanda ke sallah biyar ko so guda na an kace ko so guda na an kace mutum ya sallah haka mutum ya sallah ba ka da iko ce mai ba ka kahiri da iko ka sai mishi kahiri ko ba haka bane ko ba haka bane ba ka da iko ka ce mutum ya kafirta ba ka da iko ka ce mutum ya kafirta sai ka dubo Allah sama'u sai ka dubo Allah sama'u can me ya faru can me ya faru in kana ta da kai in kana ta da kai ka dibi lawal mahfuz ka dubo lawal mahfuz ka sunan mutum ka sunan mutum kahiri na ko na kahiri ne ko na da ne to in kana da wannan muqami kana da wannan muqami to kana ga dama ka kire to mutum kana da maka kire mutum ka ce kahiri da ka ce kahiri da kana duba ga lawal mahfuz kana duba ga lawal mahfuz ashe na sallar banza yake ashe da sallah ne ta yi amma can kahiri amma can ga lawal mahfuz kahiri ne ko ba haka bane in kana da wannan ilimi in kana da wannan ilimi to ka ce mutum kahiri to ka ce mutum kahiri ne baka da shi baka da shi to ya hakuri malam to ba da ya in ka ce musulmi kahiri in ka ce musulmi kahiri kahiri to kai akahiri in ka ce mutum dan wuta in ka ce mutum dan wuta sai ka shiga wutar sai ka shiga wutar da kai da haka dariƙa ko juju shau tijani ka iske ta ko juju shau tijani ya kwaso ta ba wai da mulki ba ba wai da mulki ba ko juju iske ta kwaso mun yi imani kuma mun runguma kuma haba kiran kuma haba kiran mun yadda ne ai imani ne ko ba imani ne mun yadda kai da baka tayi mana tun da baka tayi garishin yadda ka rubuta mutuncin bayan Allah ka rubuta mutuncin bayan Allah halaka ce ba a karewa lahiya wallahi ba a karewa lahiya ba a karewa lahiya wallahi man adali waliyan kan azatu lahu bil harbi duk wanda ya ja wali na fada duk wanda ya ja wali na fada Allah ya ce shi to na jira Allah ya ce to shi to ina dalila zai yi dalila zai yi in ka ce babu wali gata ka ce babu wali to gata ala inna awliya allahi la khawfu alaihim wa la hum yahzanun kai sai da Allah ya shele kai sai da Allah ya ce kai kuda ka ta kuja waliyena fa ba su da tsoro ba su da bakin ciki ba su tsoron kowa in ba ni ba ga Allah ya ambace waliyai ga Allah ya ambace waliyai kai ka ce babu kai ka ce babu kai da Allah wa ƙarya da kai da Allah wa ƙarya Allah shi kiyaye mu Allah kiyaye mu kiyaye mu da imanin mu kiyaye mu da imanin sa idara ta gaba lafiya Allah sa idara ta gaba lafiya a rabu da dogon hitina wallahi ba a ca malami yace ba a ca malami kai na ga wa'azi da ka busa ka dogon hitina don zagin wani bisa hanya ta yi bisa hanyar shi bisa aiki ne ka zage jagora ne ka zage shi to dogon hitina ne alfitinatu na'imatu la'ana nahu man ay qazaha fitina kwana take Allah ya la'anci duk mutum da yake dogon fitina ka dogi wangan ka ce ka hina ka dogi wancan akwai fitina kamar karibi bayan Allah mutum ga jama'a baya gare ba kuma jama'a da baya gausi ba kaji bai ka ce ba wai gausi ba shi abu tijani ba shi abu tijani wani ke ne kaji shi abu tijani da yawa Allah aiki ba shi tijani abu da yawa Allah aiki wai sai an kara su wa a ce kahire na kai kai yaqinin dan aljanna kake kai yaqinin kai dan aljanna kake wani malaika ma shaida wani malaika ma shaida manzo kake ko ko cikin ku akwai manzo ko cikin ku akwai manzo wanda sai rabi kuƙin aljanna wanda sai rabi kuƙin aljanna ne kuma ya gaya maka shi Ahmad Tijani dan wuta na shi Ahmad dan wuta na wa an manzo cikin ku in ka manzo kake mala'ikan Jibril ya gaya maka cewa shi Ahmad Tijani dan wuta na to shikenan ko kuma shi Ibrahim dan wuta na ko kuma a ce shi Ibrahim dan wuta ne idan ka ce mu dan wuta ban damuwa to dan ka ce mu gausi dan wuta ce shi bai damuwa Allah shi kiyaye mu Allah ya kiyaye mu shi kiyaye mu da imani da haka a daina dogon hitina don Allah da annabi a daina dogon hitina don Allah da azamna lafiya da azamna lafiya da jama'a wa tasmu bihablillahi jami'a wala tafarruqu ka dauki hanyar ka ka dauki hanyar ka kowa ya bi tashi kowa ya bi tashi hanya amma
abin da yake ka a kasiran ko ga hanya ka sake hannunka ka kama hannu wancan sai ka ji gagab ko ba haka bane eh kai kana bisa naka titi kuma ka ce wancan yana bisa titi ka gitta mai ka ce bai zuwa mi kace dogon hitara kenan na ka ba ka da yakinin kai da ba ka da yakinin kai ka da aljanna ba ka da yakinin wancan da kace ba kahiri na ba ka da yakinin wancan ba ka da yakinin kahiri na don Allah ba aiko mala'ika ba Allah ba aiko mala'ika yace maka kahiri na ba mun zo kake ba ba annabi kake ba to ta ina kake ta kahirta bayan Allah kake ta kahirta bayan Allah wanda aka kahirai su da kamata ka yaka ko su ba da hada ba da hikima idan ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana kai kira Allah ce kai kira zuwa hanyar ubangiji da wa'azi da hikima da wa'azi kyakkyawa ai wani ko da ka ga mutum karo ce ka kace mata karo banza ka neman mata mahita mala ina so in tuba ita ba nake nin tuba ba yanzu ki tuba Allah daga harka amma ka ce karo wuta goge wuta wane wuta kowa wuta kana da kiri eh to ka bi dan musu rahama ka san kyan wutar to ka bi dan mun rahama mu samu shiga aljanna tunda ka san kahire muke to ka bi dan mun rahama muna neman rahama yadda za mu shigo musulunci mu samu tsere ko ba haka bane Allah ya kiyaye mu kiyaye mu iman wannan gori wannan darajar manzo Allah na bai kamata mu taba irin amma tunda suna ana yada mu ga wasu dole mu dole ba mushi tunda hili na kowa ne sarari na kowa ne baki na kowa ne kowa ya halba nashi amma mun babu zagin kowa amma gausi bai zagin ban taba zagin addinin wani ba gausi bai taba zagin addinin wani kuma akwai a kawo kasa guda wanda na zagi addinin wani wanda gausi ya zagi addinin wani ne a kawo babu sai da in ta kira mutane zuwa ga hanya sai gausi shi ta kira mutane zuwa ga hanya wanda shigo alhamdulillah wanda bai shigo ko ban gaba da kai dan wai dan baka shigo addini sai wani addini garan wani addini ko duk kana sallah bai shi kina magana ta kana sallah bai ta magana ta kai dan uwana kake to mutai ko ba haka bane duk mai sallah biyar uwana ne amma kai kana ji masu sallah biyar su sallah kana ce musu kahirai to ni ka bi don banzo Allah kenan ka wace mu wanda ya samu kun ba ka bai wasu ba an ce mai sallah kahiri to wa musulmi haba jama'a wa tasmin bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ku riko da igiyar Allah baki da kada ku yadda ku rarraba Allah ya kiyaye mu Allah ya biya bukatun Allah ya sabko alheri a cikin garin Lido da sauran garuruwa da kasan mu Allah ya kiyaye mu shugaban kasan mu Allah ya taya shi riko mu gaishe ta shina yawatawa shi ma yawatawa cikin karsashi cikin kuzari kai wa gajaha kai wancan jaha ci gaba da idi aikin Allah Allah na tare da kai Allah ne maka goyon baya General Chali ka ci gaba Allah ya taimake ka Allah ya hake ka Allah ya kare ku Allah ka mu lafiya zama lafiya a cikin kasanmu da kasashen duniya gaba daya na musulmi Allah ya taimake mu yan makarantar Allah ya ba su nasara a cikin karatun su yan kasuwan Allah ya ba su nasara ma'aikata kuma Allah ya kara musu mukami ya hake su aiki su kare sauka lafiya barka shi Ibrahim zakatul fatiha Kominin roƙe ka ilahi halwa ba ni saukewa sai ka biya bukatuna daga godiya ne karawa. Kominin roƙe ka ilahi hannuwa ba ni saukewa sai ka biya bukatuna daga godiya ne karawa. Kominin roƙe ka ilahi hannuwa ba ni saukewa sai ka biya bukatuna daga godiya ne karawa. Alhamdulillah godiya ban barkari. Alhamdulillah godiya ban barkari. Alhamdulillah godiya ban barkari. Godiya ban barkari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillah.